لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da za mu gabatar maku da takaitattun labaran aikin hajji daga nan tasha At-Ta'awun TV. Mai karantowa Suleiman Dahiru. Da farko ga muhimman kaninsu. Za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da fara jigilar maniyyatan jihar ya zuwa ƙasa mai tsarki. Ha kuma wani jami'in hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense tare da takwaransa na ƙungiyar Jibwis sun mayar da kudaden da suka tsinta bayan gano masu su a filin jirgi. Idan muka leka a kasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin iyalan mamatan Falastinawa 1000 da aka kashe a yakin Isra'ila. Kazalika za ku ji cewa gwamnatin Indonesia ta ɗauki nauyin aikin hajjin wasu iyalai 'yan kimanin shekaru 100. Jirgi sahun farko na maniyyatan jihar Katsina ya tashi ɗauke da maniyyata 539 ya zuwa ƙasa mai tsarki. A wata sanarwa da hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar ta fitar, ta bayyana jirgin sahu na farko ya tashi da misalin karfe 1 dare da 'yan mintuna dauke da maniyyata maza 377 da kuma mata 162 sai jami'an tawaga na musamman su uku. Sanarwar ta bayyana gwamna Malam Dukko Umar Radda na jihar ya ɗauki nauyin biya wa kowane mahajjaci kuɗin hadaya kimanin riyal 600. A lokacin da yake jawabi jim kaɗan kafin tashin mahajjatan, gwamna Radda ya bayyana irin tsare-tsaren da gwamnatinsa ta yi domin ganin an gudanar da aikin hajjin cikin nasara da kuma walwala ga mahajjatan. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Malam Faruk Lawal Jobe kuma Amirul Hajji na bana a jihar, ya buƙaci mahajjatan da su zamo jakadu na gari tare da sanya jihar Katsina da ma ƙasa Najeriya a cikin addu'o'insu. Wani jami'in hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense ya mayar da zunzurutun kuɗi har dalar Amurka 500 ga wata mahajjaciya da ta yadda da jikarta yayin da jirgin su ke shirin tashi a jihar Taraba. Jami'in mai suna Abubakar Abdulkadir ya mai da kuɗaɗen ne bayan cigiyar jakar kuɗin kafin daga bisani ya gano mai jakar Malama Maimuna Salisu. A wani makamancin wannan kuwa wani dan agajin kungiyar Jibwis Huzaifa Sanusi dan Malam ya maida wata jakar kuɗi ga mai ita a filin jirgin sama na Sultan Abubakar na 3 da ke jihar Sokoto. Kamar yadda wani rahoto ya bayyana, dan agajin a yayin da yake gudanar da aikinsa na taimakawa mahajjata ya tsinci wata jakar kuɗi da aka yadar, inda a nan take ya hannanta ta ga sakataren kwamitin tantance maniyyata na jihar Rabi'u Isa'u Amburura kafin daga bisani a gano mai jakar kuɗin a hannanta ta da gare ta. Idan muka leƙa a fagen rahotannin yadda tashi da kuma jigilar maniyyata a Najeriya da ma sauran makwabtan ƙasashe ke wakana, za ku ji cewa jihohin da aka kammala jigilar maniyyata a Najeriya zuwa yanzu sun hada da Adamawa da Oyo da Abia da kuma jihar Kogi, tare da jihar Nasarawa wanda tuni suka fara shiga garin Makka bayan kwashe tsawon kwanaki a birnin na Madina. A jihar Kwara kuwa jirgin sahu na 3 ne ya tashi dauke da maniyyata 560 ya zuwa ƙasa mai tsarki. Kazalika jirgin farko na maniyyata 'yan jihar Gombe zai tashi a ranar Litinin 19 ga watan Mayun shekarar 2025 da muke ciki. A jihar Adamawa kuwa tuni aka kammala jigilar kafatanin maniyyatan ya zuwa ƙasa mai tsarki. A ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa rukunin farko na maniyyatan da suka fito daga ƙasar Senegal sun isa ya zuwa ƙasa mai tsarki, yayin da a ƙasar Ghana ta sha alwashin kwashe maniyyatanta su 5,000 zuwa ƙasa mai tsarki a cikin jerin sahu guda 8 na jiragen da za su yi aikin jigilar maniyyata a yankin Tamale da kuma Accra da ke ƙasar. A ƙasar Sri Lanka kuwa kimanin maniyyata 1,400 ne za su tashi ta hanyar cikin gida, inda 600 za su tashi ta hanyar sauran makwabtan ƙasashen ƙasar, inda ake sa ran sahun farko na maniyyatan da ya tashi daga makwabtan ƙasashe su 77 za su isa a birnin Madina a ranar Litinin 19 ga watan Mayun da ake ciki, sai kuma jirgin Egypt Airline da ake tsammanin fara tashin sa a ƙasar
rukunin a ranakun 28 da kuma 29 na watan Mayun da muke ciki. Shi kuwa shugaban hukumar alhazai na kasar Kenya Alhaji Hassan Ole Nado a wajen wani taron bita da aka shirya wa maniyatan kasar yin kiraye gare su da su fahimci makasudin zuwan su ƙasa mai tsarki. A ƙasar Indonesia kuwa wasu ma'aurata 'yan kimanin shekaru 100 a duniya a ƙasar ne sun bayyana ƙwarin gwiwar iya gudanar da ibada aikin hajji duk da kuwa barazanar ta shekarun tsufa. Ma'auratan Muhammad Adlan ɗan shekaru 100 da kuma matarsa Daniel 'yar shekaru 95 a duniya sun bayyana cewa sun shirya tsab domin bin sahun mahajjatan na bana a ƙasa mai tsarki ba tare da la'akari da barazanar tsufa ba. Muhammad Dalan tare da matarsa sun bayyana hakan ne bayan samun kyautar kujerar Makka daga gwamnatin kasar cikin jerin kujeru 219 da gwamnatin kasar ta baiwa dattawa da suka fi kowa tsuwa a kasar. Sai dai hukumomi da sauran al'umma na ganin akwai barazanar rashin iya gudanar da ibadar aikin hajjin ga ma'auratan duba da yawan shekarun tsufa, inda magidantan suka musunta wannan zargi da kuma irin ɗawainiyar da ake fama da ita a ƙasar ta mai tsarki. Kazalika a ƙasar Saudi Arabia kuwa gwamnatin ƙasar ce take shirin karɓar bakuncin maniyyata 1000 maza da mata daga iyalan mamatan Falastinawa da kuma waɗanda aka jikkata, wanda gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ta ɗauki nauyin aikin hajjin su. A wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar, Sarki Salman bin Abdulaziz ya ba da umarnin fara shirin karɓar bakuncin maniyyatan su 1000 domin gudanar da ibadar aikin hajjin shekarar 2025 da muke ciki. Sanarwar ta bayyana cewa maniyyatan wanda Sarki Salman ya ɗauki nauyin su an zaɓo su ne daga cikin iyalan mamatan Falastinawa da aka kashe a yayin rikicin Isra'ila da kuma waɗanda aka jikkita da sauransu. Sanarwar ta bayyana cewa baƙin da za su kasance ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ilimi da harkokin addini da da'awa ta ƙasar. Kazalika sanarwar ta buƙaci mahukunta da su fara kyakkyawan shiri da kuma samar da muhalli mai wanda ya dace domin kyakkyawar tarba ga baƙin mahajjatan da za su zo daga ƙasar ta Falastin. Da kuma wannan labari na ƙasar Saudiya ne shirin takaitattun labaran aikin hajjin ya kammala. Sai dai kafin in ban kwana da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka riga kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da fara jigilar maniyyatan jihar ya zuwa ƙasa mai tsarki. Ha kuma wani jami'in hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense da takwaransa na kungiyar agaji ta Jubilees sun maida wasu kuɗaɗe da suka tsinta bayan gano masu su a filin jirgi. Haka kuma da muka leƙa kun ji cewa gwamnatin ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin aikin hajjin iyalan mamatan Falastinawa maza da mata kimanin 1000. Kazalika kun ji cewa gwamnatin ƙasar Indonesia ta ɗauki nauyin aikin hajjin wasu iyalai 'yan kimanin shekaru 100. A madadin waɗanda suka taimaka mani labaran ya zo gare ku, sai ni da na karanto Suleiman Ɗahir Ƙirau ke fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. لبيك لا